warahmatullahi wabarakatuh. Yace shin malam Imam al-Bukhari ya taba yin aure kuma idan yayi aure wa yayansa na? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ade abin da na karanta na tarihi Imam al-Bukhari rahimahullah musamman cikin siyaru alamin nubala ta Shamsuddin al-Dhahabi da littafin al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya fi al-kutub as-sitta da littafin tahdhib al-tahdhib da tahdhib al-kamal na al-Hafiz al-Mizzi to ban ga an ambaci batun yayi aure ba mun gane ba amma dai ana masa alkunya da Abu Abdullah baban Abdullah to dama kuma abu ne sananne a wajen ku cewa za a iya mutun alkunya ba wai sai yana da ba ko da ba idan da za a yi masa alkunya tun daga Aisha manzo Allah ya mata alkunya da Ummu Abdullah kaga bai taba haihuwa ba barin ma da ake cewa tayi bai inganta ba amma manzo Allah ya mata alkunya da Ummu Abdullah saboda haka abin da na karanta na ainihin tarihi Imam Bukhari banga inda aka ambata yayi aure ba musamman kuma an ka duba gogwar mai da yayi yaje can to kusan zaka iya ganin babu damar ma batun yin aure din kenan saboda babu saiwa waje daya ana ta kokarin yada ilimi da kuma neman sa mun gane ba sannan kuma yana daga cikin rijal na al-Imam Tirmizi cikin sunan Tirmizi haka Imam An-Nasa'i ma yayi ruwaya ta hanyar Shaykh Bukhari cikin sunan Nasa'i sai dai abinda Az-Zahabi yake faɗa cikin Al-Kashif fi ma'rifati man lahu ruwaya kan cewa abinda yake ingantacce lalle Imam An-Nasa'i bai ji hadisi ba ta hanyar Bukhari bi mana sai zanto kenan yayi ruwaya daga Bukhari bi wasta kenan ta hanyar wani kuma shi ya ji daga ainihin Bukhari din to saboda haka abinda na sani kenan wallahu ta'ala alam.